ina kuke in Nijeriya yau Allah ya yi wa shugaba Bola Ahmed Tinubu rasuwa. Kakare na mun mutane hankali. Na rantse da gaske nake yi yau Allah ya yi wa Bola Ahmed Tinubu rasuwa. Idan ƙarya kake yi ba za mu tafi da kai. A'a yalla boy da gaske nake yi na rantse maka. Kai, ban yarda da kai ba ƙarya kake wallahi. Ke da Allah dakata ku saurara min. Ta yaya mu saurara? Saboda na ga kamar baku da wani kes da wannan mutuwa. Akwai kes, mu ko muke da kes. In fa ko ƙara yin magana sai na shaƙe wuyan mutum. Wa za ka shaƙe? Ku zan shaƙe mana ko da magana ne. Kai ka ji wannan saraje kai. Kai in ba dan Allah ya kawo hakan ba azuwa ki zan yi da kai ba? In tofar ba kuwa. Kuma wallahi sai na je na faɗa wa Ali Nuhu ya kore ku a Kaniwo. Da kai yaya ɗan kombo da ke. Ba na a ciki. Ina yalla bai. Yanzu maganar nan a barta kawai. Ni ka daina ce mini yallaɓoi ba wani yallaɓoi suna na Dilop dan fim kawai ka kira ni da haka. To maganar nan tunda mun ce a janye a barta kawai ta wuce a bar ma Allah. A'a ni dai wallahi ba zan bar maganar nan ba dole sai na faɗa wa Ali Nuhu ya kore ku a Kaniwo. Ta wuce a bar ma Allah. To ku in banda abunku mutuwarsa ai samun sauki ne a gare mu. Ya dan kombo kai tunani ka ga dai. Sai yanzu abu ya faɗi ma. Alƙur'an haka ne. Allah mai iko ashe muna ta hanka Allah ya kashe ya babu